Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk mutumin da yake yin bara bai shiga hali uku ba to duk abin da aka bashi an bashi wuta balbal. Hali na farko a ce tattalin arzikinka ya karye, abin da zaka ci ma baka da shi, to zaka iya neman taimako har ka samu abin da zai rike ka. Ko wata gobara ta same ka, ko wata musifa ta fada maka, aka ce kai irin mutum ya kone, jarinsa ya kone bai da komai, ko kuma ya raba wata rigima da ake tsakanin wanda wani ta kuɗi ya ce to na ɗauki nauyin zan bada kuɗin, sai ya rasa kuɗin da zai bayar, to zai iya neman taimako ya karɓi kuɗin ya bayar. Yace amma ba haka ba, kada mutum ya zama mabaraci. Yau kun ga sana'ar bara yadda ta kai mu, sana'ar rashin aikin yadda ta kai mu. ƴaƴanmu sun zama mashaya, sun zama masu ƙwacen waya, sun zama masu tara hanya. Tun ana yin abin da sanda, aka koma da gora, aka koma da wuƙa. Yadda muka zubar da yaran mu gashi wasu na tsinta, an sace yara ɗaruruwa dubunnai. Ga kwanan nan kotu ta samu wasu mutane sun ɗebi 'ya'yanmu sun kai su wani yanki. An yi nasarar samo yaran a wani gida, an tattara su da yawa. Kotu muna godiya ga wannan kotu da ta yanke shekara 105 ga babban ɓarawon da ya ɗeba mana 'ya'ya a kan titi. To amma laifin waye? Laifin ɓarawo ya ɗebe mana 'ya'ya, laifin mu mun saki 'ya'yan. Ko akuya gare ka ya kamata kai mata turke. Ko balle ɗa mutum ka zubar da shi a kan titi. Saboda rashin sana'a, rashin aikin yi, rashin ilimi ya jefa mu cikin halin kakanikai. Saboda wannan nauyi ne da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kowa sai Allah ya tambaye shi akan ƴaƴansa, maza ko mata, yara ko manya. Mu tsaya mu kai su makaranta, mu koya musu ilimi. In ko ba za ka iya kula da su ba, to ka je kai family planning. Ka rage haihuwar. In ɗaya za ka iya ka tsaya a ɗaya, in biyu za ka iya ka tsaya a biyu, in uku za ka iya ka tsaya a uku, amma ka haifi 'ya'ya 10. Yanzu wani an ce saboda yawan 'ya'yansa, wani yaro ya zo zai shiga gida ce kai ina za ka? Ice baba ni ma na ciki ne. Kai ma daga ciki kake? Yace ni ma a ciki nake. Wato bai ma san guda nawa bane. Har wani zai zo zai shiga a tambaye shi wa kai na ciki ne ko na waje? Ce baba ni ma a ciki nake. Don har za a kai wannan yanayin, to kaga ainihin ina maganan zuwa makaranta, ina maganan ilimi, ina maganan tarbiyya. Yawa ba matsala bane idan akwai ilimi. Yawa ba matsala bane idan akwai tarbiyya. Yawa ba matsala bane idan akwai tattalin arziki. Ai China suna da yawa amma suna bara. India suna da yawa, America suna da yawa. Mu dinnan mu ne na 13 a cikin kasashen da suka fi kowa yawan dan adam a duniya. Mun doshi miliyan 300. Amma duk masu miliyan 300 nan na sama da mu da Bangladesh da Pakistan da sauransu za ku ga cewa mu muna daga cikin waɗanda muka fi kowa arziki a ƙasa. A cikin ƙasa, arzikin yawan mutane, arzikin masu ƙwaƙwalwa, arzikin masu ilimi, arzikin abin da ke cikin ƙasa na mai, na fetur, na kananzir, na gwal, na kwal, na lithium, na azurfa, na duwatsu masu tsada. Amma kuma muna cikin waɗanda suka fi kwashen wahala saboda rashin shugabanci na gari. Sadaka muna roƙon Allah ya sa mu kula da 'ya'yanmu, Allah ya sa mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, Allah ya sa mu kula da yanayin 'ya'yanmu, Allah ya ba mu 'ya'ya masu albarka, shiryayyun 'ya'yanmu Allah ya ƙara musu shiriya, kangararrun 'ya'yanmu Allah ya shirya mana da su. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa Allah ya lulube mu da su. Wannan ƙasa tamu mai albarka, mai yawan jama'a, mai yawan resources da arziki, Allah ta'ala ya ba mu shugabanci na gari. Allah ya gyara mana ƙasarmu, ya gyara mana halayenmu da ɗabi'o'inmu. Domin ko ka samu mai gaskiya sai ka samu masu taimakon gaskiyar tasa, sannan gaskiyar za ta yi nasara. In kana da gaskiya baka samu wanda za su taimaki gaskiyar ta kai ga nasara ba, to sai ka ga cewa ba a kai ga inda ake bukata ba. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya gyara mana ƙasarmu.